nan camomi na dukkan ku shaida ne nake gaya muku na ce kar ku je ku yi faɗa tare da wasu camomi na wani ƙungiya ko da ƙungiya menene sunanta akwai nyamdal akwai gandume akwai da kaza da kaza da kaza amma gargaɗi nake ba na so ce ku je tsakanin me yasa kujera na nan na kirawo shekara 2 da suka wuce na tara fulani kan takarar kaf na ce don Allah in akwai wanda zai shugabanci irin wanda nake yi ya zo zan ba shi shugabanci na faɗi wannan maganar a lokacin ga caman gida da sai na ce mishi ai zan nuna ka zan ce kai ne ya ce su dana a sai ta fulla waɗa labi me yasa a wurin sai da wani ya yi kuka ya ce wallahi ban kyauta ba me yasa kuɗi nake baku amma na sani ni na ɗaukawa kaina idan a kanku ne komai zan iya yi amma ina hane mu ina ce mu bi doka da oda ina ce a zauna lafiya har ƙasashen yarbawan nan zan tafi kuma zan sake tafiya har kudu zan tafi akan me zai kai ni ba na so in ga ana fitina tsakanin fulani su mutane duk abin da za a yi mu ci gaba da zaman lafiya duk abin da za a yi duk takurawan da za a yi mu ci gaba da haƙuri duk abin da za a yi mu ci gaba da addu'a me yasa nake fito da wannan maganar yanzu in mutum ya tashi Bello Boɗeejo baya tare da gwamnati ne ku zo mu haɗa kai ɗan cin durin uwa uban ya tara ya ce a jami'ar gwamnati kuma duk abin da ake yi mu illahi laje babu maganar hannun gwamnati a ciki bari in gaya muku babu wani kada wani ya je yaudare ku a lungu babu kuma wata gwamnati wanda za ta tashi kawai ta ci gaba da cin zarafin mutum ƙarya ne kuma ba na so dalilin da yasa na yi wannan magana ba na so wani ya je ya fage da irin wannan maganar don akwai wasu wanda ya bugon wa an ce mu zo mu yi wani kungiya an ce ba ka tare da gwamnati to ina tare da uwarka saboda ni mai bin doka da oda ne abinda kuma nake kai kenan kuma ina mai gargaɗin ku matasa jiya da daddare na zauna tare da matasa musamman ta ma na kudancin nan daga kogi zuwa ina ne me nake ce muku ku koma ku faɗakar da matasa a zauna lafiya abun kunya ba namu bane abun acca ba namu bane idan yaro guda ɗaya tashi ya je yana bata mana suna ya bata wa kowa suna ya bata ma har sarkin musulmi suna sarakunan mu na arewa ya bata mu suna ce Allah ya isa don fulani ba 'yan ta'adda ba ne kuma bai kamata mu ci gaba da wannan ba dalilin wannan zaman mun zauna mun tattauna tare da camominmu muna kuma tare da su 100% a hatta shi Bello Lagos wanda ake raɗe wasu sun fusata sun kaza wallahi ya fito ya yi magana ni ba ina son shi bane ya sa abin da shi da kan shi ya gaya muku ya ce muku an kira shi akan kungiyar siyasa to mu yatti Allah kautal hore kungiya ce wanda take faɗakarwa akan tsakanin fulani da kare haƙƙin fulani da kuma kyautata zamantakewarsu da wanda ba fulani ba ba ƙarshe ina gargaɗi arɗawa idan kuka koma gurarenku da duk wanda wannan sakon ya zafa da Allah mu ci gaba da haƙuri duk abin da ya faru mu ci gaba da haƙuri banda ɗaukan doka mu zauna lafiya tare da mutanenmu an ana cutar da mu wata rana Allah zai saka mana wata ran Allah zai kawo dalili da ƙarshe muna godiya ga gwamnatin Ahmad Bola Tinubu mun sa rubuce-rubuce akan a samar mana da abin makiyaya komishon na makiyaya kuma an samar da shi tunda an samar da shi kuma muna ci gaba da rubutu da ba da shawarwari yadda abin zai ci gaba kuma mu ci gaba da cin riba wannan abu amma kuma roƙo na musamman hakan ba zai yiwu ba yanzu ga wayoyi nan gurin nan idan baka yi ilimi ba ba za ka iya operating wannan waya ba
waya ba za ka iya operating ɗinta ba. Don haka me wannan yake nufi? A sa ƴaƴanmu cikin karatu. Mata a sa su a karatun boko. Wallahi in ba haka ba nyande goɗɗum ta wongel dow tedi yangel kaso kunnago hiite gorko ñama ngel ñama e dak to weti o yofage ngel hotaga ngel anda no ngel defirta ko ngel waddane taliya ngel wiya mbooti. Kuma dabbobin nan namu yanzu idan kuka fahimta kiwon sai da zamani da mun san kullum a yi ma dabbobi allura amma yanzu ba. To don haka dan Allah a sa ƴaƴa karatu.